Nigeria people, I want to say, I want to appreciate, I want to vibrate, I want to motivate, I want to comment, I want to sit down. We want to get and regulate it. Bayan maji dukkan manyan baki da suke wannan waje, manya mafiya girma wayannan ɗalibai da muka taru a wannan waje domin su, maza da mata, jami'an tsaro, ɗan jarida, kowa da kowa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wadana tabbata da Allah maɗaukacin sarki, dukkan yabo tabbata da fiye halitta manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Dan wala Alhaji Ismail Ambai mai zare ya yi ta kodani, ya yi ta barogano. An biya da kwamar da ya sa yi ba kwamar gwani ba. Allah ta ya manta da ma'anar kwamar. Kwamar means a friend of common struggle and still one. So har yanzu muna nan akan aƙida da muka koya da wajen iyayenmu da malamanmu da shugabanninmu da abokan mu'amala akan tsayawa da jajircewa wajen ganin an tallafi marasa ƙarfi kuma an ƙarfafi matasanmu a wannan lokaci, a wannan zamani, musamman a wannan barra da muke ciki. Ya zama wajibi in zo wajen wannan taro sabili da martabawa da mutuntawa da shi wanda ya gayyace wannan taro, shi mai girma dan maji ya buga min waya ya ce da ni akwai taro, Allah ya sa kana gari, amma ba ka gari za mu daga sai ka dawo. Na ce ina nan ma. Yaushe ne yake ranar talata ƙarfe nawa ya faɗi lokaci, ban so wani makara ba na so a ce da ni aka fara, to amma saboda yanayi na aiki kamar da kuka sani akwai nauye-nauye na ayyuka daban-daban kamar yadda aka faɗa daga nan ba wani aikin za a tafi. To wannan daga ya zama wajibi karrama wannan gayyata da aka yi. Kuma kafin in zo ina hanya mun yi magana da mai girma gwamna, na ba shi labari na irin tagomashin arziki da wannan bawan Allah ya aiwatar a wannan jiha ga ɗan asalin wannan jiha ta mai tarin albarka. Ko mai girma gwamna ya ce isar da godiyarsa zuwa ga mai girma ɗan maji, kuma in ce waɗannan ɗalibai da aka yayi a wannan rana murna da fatan alkhairi a gare ku. Kuma na son in gaya muku cewa wannan gwamnati ta mai tarin albarka sabida muhimmanci da ta bawa rayuwa irin ta dan adam da kuma matasa. Gwamnati ta sa biliyoyin naira ta ƙirƙiri cibiya ta horar da kuma sana'u daban-daban har da irin waɗanda kuma koya a wannan cibiya ta dan maja foundation. Akwai abubuwa courses guda 20 da za a koyar da matasa sana'a dogara da kansa. Wallahi tallahi ba abin da bai zama a rayuwa ba. A yadda nake samun labari ban sani ba ban yi rayuwa da shi ba. Aliko mutum da ake ta magana an ce har sai da ya tuka taksi a Ingila yana neman ya sami yadda zai tsayar da rayuwarsa ya dogara da kansa. Idan ana baka tarihi irin su Alhaji Hassan dan tata, kakan mu Allah ya ji ɗansa, Allah ya gafarta masa. Idan Alhaji Aminu Hassan dan tata yana baka labari irin gwagwarmayar da ya a rayuwa ta neman arziki, kai ka san cewa in ka tuwa da baban sama. Sabili da haka ko kunnan ma wallahi ba abin da ba za ku zama ba idan kun riƙe sana'ar da aka koya muku kun aiwatar da ita yadda ya kamata. Ina fatan Allah ya ubangiji ya muku jagora, kuma insha Allah rabbi zan sanar da mai girma gwamna irin abin da na shaida da kuma irin kokarin da ake yi, kuma zan roƙe shi ma ya kawo tallafi ga wannan foundation din domin a ci gaba da tallafawa waɗannan matasa. Ko na faɗa ba, amma ni Ismail ya faɗa cewa ni ma na horar da yara. Muna da Muktariya Foundation wanda mun koyar da yara
ilimin inji mai kwakwalwa da kuma sarrafa shi da yawa sai mutane sun zo gabana da ƙungiya ko wani dalili ya kawo su wajen gabatar da kai sai yaro ya tashi ce ina cikin ɗalibanka yanzu ma da wannan sana'ar nake cin abinci wani ya ce na samu aiki a wuri kaza ko a yanzu mun tashi daga kan maganar kawai kwamfuta har akwai kwas ɗin kwamfuta mana koyarwa amma mun horar da mata guda 400 aikin ɗaukar hoto mai motsi da kuma wanda yake baya motsi domin saboda mu shigo da tsari wannan addinin mu zai ba da dama mace ta shiga wajen biki ta ɗauki hoton mata ɗan uwanta ba ƙaton namiji ya shiga cikin mata yana kekewawa ba saboda wannan haramun ne a cikin addinin musulunci sai aka muka yanzu yara birni da ƙauye su 400 muka horar da su kuma in Allah ya yarda a cikin watan Januwari za mu yayi ɗalibai kusan 3,000 da muka horar da su sana'u daban-daban kuma Allah ya yarda za mu gayyaci mai girma dan maje da ma wasu daga cikin ku domin ku zo ku shaida irin abubuwan da muka yi mun ga wannan ɗakin taro mai albarka akwai wato irin wannan taron da muka yi ina jin kamar wata 4 ko 5 da suka gabata muka yaye wa'annan ɗalibai da suka samu diploma a ɓangaren ilimin kwamfuta inji da kwakwalwa wanda zai zo ce ni yanzu da karatu a Bayero amma wannan ilimin da na koya wallahi shi taimake ni na iya yin majara ba na samu nasara to kaga irin wayannan abubuwan idan ana yin su ina fata musamman kamar yadda da ta'awun muri ya kasai ya faɗa ina kira ga ƙungiyar mu ta kasai zumunta muna da manyan mutane attajirai yan boko soja duk bangare na rayuwa ga mashi da mafarauta muna tare da shi a nan wallahi ba bangare da ba mu da shi to ina kira da ƙungiya a yi ƙoƙari a ja hankalin iyayenmu da attajiranmu su ɗauki gabaran wato ɗaukar nauyi wajen horar da matasa maza da mata sana'a domin samun damar dogaro da kai wannan ne zai hana ka samu matasa a cikin irin abubuwan da suke faruwa na tabbata wannan ya sa matasanmu ba su shiga harkar boko haram ba na tabbata irin wannan gudunmawa da dan maje bayar ya sa matasanmu ba su shiga aikin garkuwa da mutane ba muna fata Allah ubangiji ya tsare mu kuma irin abubuwan da suke faruwa a wannan ƙasa muna roƙon Allah ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo mana ɗauki ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i yan uwanmu da suke Kaduna suke Katsina suke Sokoto suke Zamfara suke Kebbi suke Adamawa suke Yola yanzu na je ma a Jos to duka muna roƙon Allah ya kawo musu sauki wanda suke hannun wayannan miyagun mutane Allah ya fito da su mun kuma ji abu Allah ya ƙara kare mana ita wallahi ba dan ina tare da gwamna ba ya bangare ya zama dole ba don matakin da mai girma gwamna ya ɗauka ba a wannan jiha ta da tsaro da an ce ke wannan taron ba wallahi ba za ka biya ba ya fitar da kuɗaɗe maƙudai ya samar da kayan aiki ga jami'an tsaro kullum a cikin aiki ke tare da su ya sa jihar Kano tana zaune lafiya ya haɗa kai da malamai kullum ana addu'a Allah ya zaune da Kano lafiya wannan abin da mai girma gwamna ya zama wajibi mu gode masa ya zama wajibi mu yaba masa akwai maganar malama da take CBN kullum mu rinka kishin namu kullum mu rinka faɗan alkhairi akan namu Muhammadu Buhari ko albarkacin suna ya kamata mu rinka masa addu'a abin da ta faɗa din nan ana cewa CBN waye ba su iko suka yi wannan abubuwan ai Buhari ne ba su kudin da suke yin abin da suke yi amma ba sa faɗa sai su ce CBN kawai da Buhari bai saka musu kudin ba da ana za su faɗo wannan abubuwan na tabbata 'yan Kano akwai dubbai da suka amfana da irin wannan tsarin jama'a mu rinka kan mu adalci mu rinka kan mu addu'a kowa ba magana siyasa magana ake yi ta arewacin Najeriya magana muke ta addinin musulunci magana muke ta kishin namu magana muke musan mutuncin kanmu magana muke mu kana martabar kanmu waɗanda ba sa son ka ba sa son ka ko ba za su ka ba har abada da fatan Allah ya mana jagora yadda muka haɗa wannan ɗakin taro lafiya Allah lafiya an ba ni kati na ba da gudunmawa ga wannan gidauniya na kuma sa aljihu na ga hada account number insha Allah rabbi ba zan ce ga abin da zan yi ba amma a saurara an gani a fita assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kungiya wannan na ga ana fahimta Allah ya
العظمة ونفه سبحان من خلق العالم بقدرته وكفه سبحان من كلام الموسى على نور سين ونجمه سبحان من نجا إبراهيم من ليل لمرد كفه ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. muna miƙa godiya ga Allah mai kowa mai komai kowa ya ga misali sannan muna miƙa godiya ga iyayen al'umma da shugaba na wannan dan Maja Foundation. Bisa billahi na roƙa ne saboda na yi godiya saboda fadin Annabi sallallahu alaihi wasallam mabibicin mutane wanda yake taimakon mutane khairun nas anfa'uhum lin-nas. Wannan duk tare da muka yi saboda taimakawa da Dr. Ambassador Rufai Mukhtar yake shi sa maka wannan taro. Wanda nake so da kira hankalin mutane ga hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu. Duk wanda ya ga abin ki ya canja shi. Da ne aka ce ya canja shi da hannunsa, in ya kasa da bakinsa, in ya kasa da zuciyarsa. Da wanda ya canja da zuciyar nan nasa shi ne mafi kankantar imani. To nake so na mana albishir Dr. Rufai dan Maje baya cikin masu kankantar imani. Saboda idan ka ji yadda arewa ta dame shi, da yadda matasan arewa suka dame shi, da yadda halin da ake ciki ya dame shi, wallahi za ka san ba shi da kankanin imani. Abin yana mai kuna a zuci. Wanda bai tsaya a nan ba sai ta kai idan ka gan shi a gidan rediyo ko gidan TV ba abin da ke sai ba ɓatu. Kaga ya samu daraja ta biyu kenan. Bai tsaya a zuci ba ya faɗa da baki. Wanda kun bai tsaya a nan ba yana yi da hannunsa. In ka duba wanda ya sa a koya musu karatu, masha Allah tabarakallah. In ka duba wanda ya sa aka koya musu sana'a, masha Allah tabarakallah. Wanda wannan yaban wallahi ba da shi nake ba. Shi dan Allah ya Allah ne zai saka masa. Amma abin da nake faɗa ana kira su sarkin matasa. Ai ya wasu da tijan ma. Matasa irin sa nawa ne wanda suka fi shi kuɗi suka fi shi komai. Sun yi wannan? Ina tambaya sun yi wannan? To Allah ya ƙara mana irin su miliyoyin su. Amma abin da ya kamata mu gane ai na asali an ce tiran gini tiran zane. Me yasa ya zama haka? Ai ba haye ba ne gado ne. In ka san asalinsa, ka san ɗan waye, ka san jikan waye, ba ka yi mamaki ba. Ɗan ayi ne ba ɗan a bari ba, ɗan na iya ne ƙarin na saba, ɗan arziki ne irin albarka. Allah sa ta da ne. Shi ne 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 mana da addu'a. Ainihin foundation ɗin nasa sai dai Allah ya sa albarka. Allah ya ƙaro mana su irin wannan gudunmawa da ake bayarwa ta alkhairi. Abin da ya dace a yau kenan mu mutanen arewa mu kasancewar ana mana shari da faɗi, mu ne dandalin ƙwaya kuma mu ne dandalin talauci, domin tabbatar arewa ba wurin talauci ba. Domin duk faɗin Najeriya ba inda ake da resources na dogaro da kai irin arewacin Najeriya, kuma da arzikin arewacin Najeriya aka gina wannan Najeriya da fatu da kirada da kuza da dalar gida ma a Kano aka yi ta. Saboda haka muna kira ga iyaye da manya da matasa har yanzu ba mu makara ba. Idan za a koyi da bigo irin na su kan majin, in Allah ya da wannan talaucin cikin ƙanƙanin lokaci insha Allah za a gama da shi, a sallame shi, a koma rayuwa ta walwala da kuma jin daɗi ga al'umma da kuma zaman lafiya. Dukkan tashin hankalin da muke fama da shi a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, babu abin da ya kawo ci face talauci da rashin aikin yi. Mu kuma Allah ya hore mana ƙasar noma da duk abin da muke so mu na resources a nan yankin Allah ya mana shi, sai dai kada mu kasance masu kasala, kan mu kasance ko masu raina sana'a. Allah ya saka wannan foundation da alkhairi, Allah ya saka duk wanda suka ba da gudunmawa a wannan taro da aka hada da alkhairi. Kuma a ƙarshe kiran da zan yi ga matasa duk su ƙoƙarin ba da gudunmawarsu a kan wannan wanda duk suka ce ba Allah ya saka da alkhairi.
ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما صلاتنا على شعبها ربنا عليك توكلنا واليك انبنا وتب علينا yana kara da sanar da ku cewa kada ku yi sa domin tarbiyyar ku yana nan za a raba da kai Allah ku wanda yake ya halarta wannan taro da aka yi na yaya ɗalibai kusan 1000 da wani abu wanda shi wannan bawan Allah Dr. Rabi'u da Dr. Fa'i Muktar ya yi gaskiya wato ba abin da zan ce sai dai mu ce Allah ya saka mishi da alheri saboda irin abin da na gani a yau gaskiya ban taɓa ganin irin shi ba wanda za a ce mutum guda ɗaya matashi ya ɗauki nauyin mutane sama da guda 1000 an koyar da su sana'o'i daban-daban wanda za su dogara da kansu kamar yadda kowa ya sani a halin da muke ciki a wannan ƙasa yanzu babu aikin yi mutane sun yi karatu amma ba sana'ar da za su yi to kuma yanzu gaba ɗaya duniya ma yadda take ko ƙasashen da suka ci gaba irin su china da america sun canza yadda ake wato koyar da sana'o'i yanzu za ka ga mutum yana kiransa kansa injiniya amma kuma sai ka ga abu ɗan kaɗan wanda ya kamata ce ya iya bidiya ba so su ma kansu china haka suka karkata har suka samu inda suka je yanzu ba magana cewa sai ka iya turanci za ku yi sana'a ko ka iya turanci ko baka iya turanci ba akwai maka sana'a da za ka yi za ka rufa kanka asiri to wannan bawan Allah abin da yake ta kokarin yake wannan abu ne wanda yake kamata a ce gwamnati ta shigo ciki to amma cikin ikon Allah ina ganin aka samu irin wannan mutane kuma gwamnati na tallafa musu da haka kuma masu hannu da shuni suna tallafawa wato abu ne wanda yake zai fidda jama'a mu da yawa musamman mu nan arewa yadda karancin shi kansa karatun na zamani ya yi duk da cewa dai akwai masu karatun kuma babu aikin yi din to zai taimaka sosai wajen samowa da matasa sana'o'i da su da kansu. A bangaren ku na likitoci ko ta hanya da yaran za su amfana lallai kuwa in ga ɗauki bangaren mu na kamar asibiti na Dala akwai bangare da yanzu muna ta kokarin samu a zo a ce an fara karatu irin na wannan to ba da jima'a ba hukumar MBTE sun zo mun zauna da su sun nuna kokarinsu na fahimtar sana'o'i na hannu kamar bangaren mukan samu mutane wanda ba su da kafa ko an yanke ko sun yi hatsari kafa ta fita ko kuma an yanke ko kuma wata larura ta an yi musu kafa to wannan hanya ce wanda ake amfani a samu a yi musu kafa to za ka ga sinadaran saboda da kasa wadda ake kawowa so sai ka ga mutane wasu ba sa iya sai an taimaka musu sai ka kafa ana magana 200,000-250 to in muka zo aka samu da mutane wanda su koyi wannan aiki na samar da kafa ko hannu ko dai wasu abubuwa haka wanda ke za a iya amfani da su a taimaka marasa lafiyan wanda suke kurkura ko kuma wanda su ba sa iya tafiya to za ka ga cewa za a iya amfani da fasaha irin wannan a koya wannan mutane ba sai sun je makaranta ba zai zama to cewa kawai za a koya musu aikin yadda ake waɗannan abubuwa da sinadarai wanda muke da su a nan arewa kamar yadda faɗa maka muna ta magana da su kuma MBTE akan samu a samar da wannan fanni kuma in Allah yadda za a samar da nan asibitin nan ba da yawa insha Allah samu wani tsari da za su dogara da kawo shi mun yi tunanin da samar da
ilimin muka waɗanda na koyon dabaru yanayi yadda za su samu sana'o'i su rayuwa da ya kai saboda abin da muka gani gwamnatocinmu da za su iya wato ɗaukar ɗawainiyar yaran tilin matasa mun iya kuma gwamnati ma ta ɗaukar yara ba su aiki kuma yadda yara suka zuwa daga makarantun nan gwamnati ba ta ɗaukar da ba kuma rashin samun abin yin na cikin da a arewacin Najeriya wani abin da suke faruwa yaran mu aka sani da wani suna shiga abubuwan da ba a so ina rashin abin da yake suka yaro ya gama jami'a ko ya gama sakandare ko ya gama wata makaranta ba su da abin yi yawanci su ne suka samu kansu a irin wannan yanayin da ba a shi yasa muka dauki tunanin cewa akwai bukatar kowa ya bada irin gudunmuwar da Allah ya hore masa don a haɗa hannu da kowa muka gwamnati ke a samu yara abubuwan da za su iya rayuwa da tasu ba sai sun zo suna yin abubuwan da su kuma ba. Mun koyar da yara 10,000 a ɓangarori da na harkar noma cash crop ne akwai photography na daukan hoto, akwai dai sana'o'i daban-daban da kuma dan ma zai dauki aka koya mana. So na kira kike da yan uwa da su dinga yin kwaikwayi irin abin da shi wannan ba. Ina kira sosai ga al'umma na Allah na annabi masu hannu da shuni da wanda suke cikin gwamnati. Ga mu dai mu mun yi karatu amma aikin yi babu shi a cikin garin nan. To na Allah na annabi ina kira ga manyan mu su dauki hali irin na wannan mai girma dan maje. Su dinga yi mana su dinga daukan haka irin wannan training ana koyar da matasan abubuwa da dama wanda za su dogara da kansu. Me kika koya? Ni na koyi fishing, poultry and fishing na koya. Za ka wuce kaji da kifaye za ki kiwata su? Zan kiwata su saboda ma na gwada. Alhamdulillah na gwada na kiwata kifi guda 160. Ba sa mutuwa? Gaskiya ba su mutu ba da Allah ya taimake ni na fitar da guda 137 lafiya. Ba ku shirya? Gaskiya alhamdulillah tunda da wannan shine first trial yin mu na farko alhamdulillah za a ci. Kaza ma na kiwata akwai na yi kiwon kaji broilers na yi kiwon kaji noilers masu kwai. Su wa'annan na zuba guda 60 to ba su dai mutu ba gaskiya dai da suka gama kifi da suka gama yin kwansu suka gama lokacin su sai aka fitar da su. Ba ɗan ne mutu? Gaskiya ban samu wannan matsala ba. Muna kuma. Sunana Safiya Ahmed Lakas. To ya ci kaɗan yi wannan shi ne wadda ne ya ci kaɗan. A gaskiya na ji daɗi wannan sana'ar da aka koya mana saboda kamar yadda aka faɗa a wurin taron gwamnati ta kaɗai ba za ta iya ba amma at least in mutum yana da sana'a ba kai ya sa zuciyarsa dole sai dai aikin gwamnati ka sami ko ya kalmar sana'a ka koya ka rinka yi sai ya rage maka ka samu aikin gwamnati. Na koyi kiwon kifi da kiwon kaji. Kuma kin zama kifaye? Mun zuba kamar yadda ya uwata ta faɗa a gidanmu ɗaya.